Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna burina kashi na 41. A ƙarshen kashi na 40 mun tsaya ne a daidai inda Aminatu take bawa Yaya Faruk wato mijin yayarta kyautar da ta kawo mashi daga ƙasar London, inda yake mata tsiya yana tambayar ta inda ta samu kuɗin siya masa tsaraba. Inda Na'ila ta yi carab ta ce ai tana da zawarawa, yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Aminatu ta shiga ɗaki ta fito da wata 'yar ƙaramar jakar leda ta miƙa wa Faruk ya karɓa cike da mamaki. Ka yi haƙuri Yaya Faruk, tsarabar da na riƙo maka kenan babu yawa. Ya buɗe tsarabar ya ga wani agogon azurfa mai kyau da kwalbar turaren fesawa na maza, ya girgiza kai. Ina ɗaliba ta samu kuɗin sayo tsaraba haka? Na'ila ta yi carab ta ce, yo akwai baka samu labari ba ne? Aminatu ta harare ta. To sarkin surutu, sai aka ce kuɗinsu ne ko? Ya gyaɗa kai. Na gode da ƙoƙari Aminatu, Allah ya sa a gama karatu lafiya. Ka yi addu'ar Allah ya sa a ɗaura mata aure kafin ta koma dai, in ji Na'ila. To, da gaskiyarki Na'ila, kin ga sai a haɗa da naku mu sha biki. Da jin an taɓo ta ta shige ɗaki, ya Ubaida ta kalle ta. Ni, wai ashe Na'ila na da kunya. Me kike nufi? In ji Inna Halima. Baba ya gyaran murya, ji nan Faruku, idan kun gama gaisawa mu koma waje ko ka ɗauki matarka ku nufi gida. Ya Ubaida ta cije leɓe. Baba, ku tafi ku yi hira dai. Gaskiya ban gama ganin ƙanwata ba. Babu damuwa, muna nan daga nan har 12 dare, ya Faruk ya mayar mata yana dariya. Bayan sun ci abincin dare, sun nutsa. Kafin Ubaida ta tafi ne Inna ta tayar da batun masoyan Aminatu. Aminatu ta ɗan yi murmushi ta zayyane wa mahaifiyarta halin da ake ciki da yadda suka rabu da Haramaini, a cewarsa ma ƙarshen satin nan zai shigo Najeriya zuwa Sokoto domin kawo gaisuwa wajen iyayenta da kuma zancen ɗaurin aurensu. Ya Ubaida ta kalle ta. Anya kuwa mutumin nan ya karɓi a zuciyarki Aminatu? Na'ila ta gyaɗa kai. Ba na jin haka, ya Ubaida, saboda ko yadda take labarin shi babu wani armashi. Aminatu ta saki murmushi. Babu armashi kamar yaya? So kuke in tashi in rinƙa tiƙa rawa don ina bayanin shi ko me? Inna ta ce, rabu da su, kin ji? In dai da gaske yake yi, me yau matsalar? Na'ila ta zaro ido. Akwai matsala sosai kuwa Inna, in dai ya Aminat ba ta son shi. Ta taɓa baki. Na'ila ho, kin shiga zuciyata ce, kin ga halin da take ciki balle ki ƙaras? An ce labarin zuciya a tambayi fuska, ba Na'ila kaɗai ba. Ko ni na sa alamar tambaya game da ɗan Nijar ɗin nan, saboda ko da take baki labarinsa babu alamun fara'a a fuskarta sam. Abu kamar dole, in ji Na'ila. Aminatu ta gyara zama. To ku faɗi in ji ya kuke son in yi. Ni sam bai yi mun bane a matsayin mijinki ya Aminat. Inna ta balla wa Na'ila harara ta ce, Allah ya yi miki shiga uku, halake ya ce yana so. Inna, kin fa san halin Amina, tana iya amince masa ko ba ta son shi. Muddin kuka nuna ya yi muku, don haka tun da wuri ki gargaɗi baba, kar da an ce an zo neman 'yarsa ya ce ya ba da ita ba tare da la'akari da yanayin rayuwar da za ta shiga gaba ba. Mahaifiyarsu ta saki ajiyar zuciya. Mu addu'a ce tamu, kuma ku ci gaba da yi mata har Allah ya saukar da ijabarsa. Ta miƙa wa 'yan uwanta tsarabar da ta kawo musu na takalma da rigunan sanyi har da su 'yan kunne. Inna turmin atamfa, mahaifinta kuma wani yadi na maza mai kyau. Bata mance da Inna Halima ba, sai kuma gudan jininta Ummi da ta sayo wa 'yan riguna, uwar goyonta ma takalmi da 'yan kunne. Ta aika mata. Yaran su Jummai aka aika musu da abin motsa baki. Ganin haka fa mutanen gidan Baba Haladu suka shirya tahowa dubo Aminatu don yi mata marhababin. Gaba ɗayansu Rabi'a, Jummai da Ladi suka nufi gidan su Aminatu suna murna. Ganin yadda ta canza ta yi fes ya sa kowanne ta raina kanta. Da yake da Ummi aka tafi, Rabi'a ta bar mata ita can. Bayan sun koma gida suka kafa hirar Aminatu a tsakar gida. Goggo Dudu da Goggo Habi suna ta mamakin jin yadda Aminatu ta koma. Baba Haladu ya yi ta tsiya har bakinsa na kumfa wajen faɗar me yasa Rabi'atu za ta ɗauki Ummi ta kai ta wajen Aminatu.
Haruna kuwa tun ranar da ya ji labarin dawowar Aminatu ya ƙara shiga cikin damuwa, zuciyarsa ta rinƙa zuzzuta shi tana ƙara rura mishi wutan ƙaunar tsohuwar matarsa, har dai da ya ji irin bayanin da matan gidansu ke yi. Anya Aminatu za ta kalle shi ma yanzu kuwa? Shin za ta iya amince mishi da batun ya sake shiga cikin manema a yi takarar neman aurenta da shi? Me zai hana ta amincewa bayan kuwa kai ne uban ‘yarta? Wata yaudararriyar zuciya ta raɗa mishi, don haka ya ƙudiri aniya zuwa ya ganta ya kuma fayyace mata ƙudurinsa. Ranar bai bari an rufe kasuwa da shi ba, ya roƙi ubangidansa ya ba shi uzuri. Shagon aski ya nufa ya sa aka yi masa aski, haɗi da gyaran fuska, da ana ƙarewa ya ɗauki wani guntun madubi yana nazarin kanshi. Ya yaba da abin da ya gani, don haka ya washe baki kamar gonar auduga. Ko mai tallan man wanke haƙora bai nufi gida ba sai da ya cika jakar biba da kayan shafa har da turmin zaninsa bugun na bau. Ya nufi gida ya faɗa wanka ya fito. Rabi'a na ta shan kallo tana mamakin girin gishiɗin da mijinta ke yi kan matar da take da tabbacin ko shi kaɗai ya rage namiji a doron ƙasa ba za ta ƙara auren shi ba. A haka ya shirya cikin wani yadin maza da ya ɗinka na sallah wanda bai sanyawa sai wani gagarumin sha'ani ya shafe. Ya kafa hularsa a karkace, rab rab rab, tafi ne ya ji Rabi'a tana yi mishi. Ya waigo a muzance da alamun rashin gaskiya suka bayyana a fuskar shi. Cikin rawan baki ya ce, "Me kike yi wa tafi? Sai ka ce na cinye gasar ƙwallo." Ta murgina kai cikin tsokana. "Kwalliyarka ce, naga ta yi gaskiya, ka haɗu." Ya washe ranannun haƙoransa da har wani gansa kuka suke yi, waɗanda idan mutum ya yi kusa da shi zai gansu sun dafe saboda rashin kulawar tsaftarsu. Ya ce, "Ai ni da kaina na san ni ɗin ba na wasa ba ne. Na yarda, amma abu guda ko biyu za su yi maka kancal duk wankan nan da ka ɗauka." "Me kika gani?" Ta ce, "Ka nemi makilin ka wanke haƙoranka su fara haske, sannan ka nemi turare ka fesa, shi ne ƙarshen haɗuwa." Ya tsaya yana nazarinta don ya tabbatar da shin da gaske gyara take son yi ko kuma shaƙiyancinta ne ya tashi. Ya ga lallai da alamun gaskiya, don haka ya nufi kan teburi ya ɗauki makilin ya tatse shi a yatsarsa. Ɗan Ali ya suri buta ya fita yana gugar bakinsa. Rabi'a ta girgiza kai. To duk irin ƙoƙarin da take yi kan Haruna wajen ganin ya gyara halayensa sun ci tura. Sai ya fara gyarawa kamar abin arziki sai ya bauɗe. Misali, wanke baki ko buroshi ya ƙi sayarwa, da hannu yake yi. Ranar ma da ta gaji da jin ɗoyin bakinsa ta yi ƙorafi kenan yakan wanke da yatsa, don wai buroshi da gashin kyanwa aka ƙera shi. Daɗin goshi kuma wai suna ji masa ciwo a dazashinsa. Dole hakan ta ƙyale sa ya ci gaba da shiri. Yana yi yana zuba waƙar marigayi Haruna Urji ta Baƙar Rama, amma shi sai ya canza inda mawaƙin ke faɗin Baƙar Rama da sunan Aminatu. Sai faɗi yake yi, "Ba mutuwa ba Aminatu, da mutuwa ce Aminatu sai na yi kukan wata 7 da kwana 50." Rabi'atu ta tuntsire da dariya ta ce, "Ashe mijin nawa a zaƙaƙuri ne, ko ina aka duba babu dama. Ka ji zaƙin muryarka?" Ya karkace kai cikin jin daɗi. "Haba, ni ɗin na wasa ne, Badawiya?" Ta ce, "Na shaida hakan angon Anty Aminatu da Rabi'atu baban Ummi." Haruna bai fahimci zolayar shi kawai take yi ba. Zaƙin murya? Ka ji abu kamar gogen tsumma, babu daɗin yau balle na gobe, babu azancin kwaikwayon waƙar ma balle a ji dama-dama. Nan take ya sa hannu a aljihu ya fiddo 1000 ya kakkaɓe. Ta ƙara miƙewa ya miƙa wa matar shi. "Amshi ladan yabawa da kirarin da kika yi mana." Ta rangaɗa guɗa, "Kai madalla, gobe ma a kuma idan ni ne. To bari in je in dubo Aminatu in yi mata barka da zuwa ko?" "Sosai ka yi tunani, in ka isa ka ce ina gaishe su, sai ka dawo." Ya fita ta taɓa baki. Allah ya sa Anty Amina ta tsaya su yi gaisuwar mutunci. "Ni wallahi har ka fara ban tausayi duk da ba ka da matausaya," ta faɗi a zuci. Kwanan Aminatu 2 kacal a Kalhu, amma kowa ya san ta dawo daga ƙasar Turai.
Yara suka rinƙa shiga gidan inna Saratu su laɓe don a 'yan musu ruwa su sha, amma a zahiri Baturiya Aminatu suka shigo gani, ita kuma cikin tsarabar da ta zo musu da shi har da minti da cakulet, haka take ɓalla jaka tana miƙawa duk yaron da ya shigo, mai biyu mai uku. Al'amarin ya zan har da manyan mata za su shigo wai yi wa inna barka da arzikin dawowar ɗiyarta, a inda Aminatu kan haɗa su da tokar wanka mai ƙamshi. Baba Sani na zaune a gaban shagonsa tare da abokan hiransa. Haruna ya iso ya durƙusa ya gaishe su, suka amsa, ya koma ya tsaye tsumi har sai da ya tambaye shi lafiya, ya yi ƙasa da murya cikin ladabi. Zuwa na yi in gaida baƙin ƙasar Turai baba. Ya kalle sa sama da ƙasa tukunna. Haruna, ban son fitina, ka san abin da ya shiga tsakanina da mahaifinka. Bai bari ya kai aya ba ya katse shi. Baba don Allah kar ka ɗauki larurar baba ka ɗora bisa kaina. Ka yi min rai ka bar ni in ga Aminatu. Baba Sani ya yi dariya. Ina mamakin wanda ya ikirarin bai son mutum ba sau guda ba, har kuma ya nuna hakan ta hanyoyi da dama a aikace, ya dawo yana daddofansa. Haruna ya durƙusa. Ka yi haƙuri baba, ka daina tuna baya. Duk abubuwan da na aikata sharrin shaiɗan ne, yanzu na tuba na san ciwon kaina. Baba Sani ya ce, me Aminatu za ta yi maka yanzu? Ya yi shiru yana ƙifta idanu don dai da kunya ya iya kallon mahaifinta ya furta abin da yake tafe da shi. Zuwa ɗan lokaci ya ji Baba Sani na faɗin, sai ka dakata daga nan a aika ta fito ku gaisa. Haruna ya ɗaga kai cikin murna. Duk yadda ka ce baba, na gode. Da kanshi ya shiga cikin gida ya yi wa Aminatu da har ta ƙi mahaifinta ya ce ta tafi ta ji me ya kawo shi. Ya kafa wa hanyar da zai ga bullowar ta ido. Gabansa na faɗuwa kamar ana kaɗa duman girki, yayin da ya ji ƙamshinta ya isa gare shi kafin ta bayyana. Haruna ya rintsa ido ya buɗe, cikin razana yake kallonta, tamkar ya sure ta ya ruga da gudu. Ina babu dama. Haruna ho! Aminatu ta fara magana tunda ta lura ya kasa ce mata komi sai kallonta yake kamar ya gyara murya ya fi sau uku kafin ya iya magana cikin sarƙaƙƙiyar murya. Hajiya Amina barka da zuwa. Ta kalle sa. Ya su Baba Haladu da su Goggo? Kowa lafiya kunyi yake. Ya sake yin shiru. Ta ɗan gyara tsayuwarta. Ni zan shiga ciki a gaida su Rabi'a. Ya zabura kamar mai shirin cafkota. Aminatu, tsihirta min ga wannan, ya miƙa mata jakar biba da ya riƙo. Ta kalla ta kau da kai. Yi haƙuri ki amsa Aminatu. Ba kyau mai da hannun kyauta. Babu dalilin kawo min wani abu Haruna. Je ka na gode. Ya ji tamkar ya ƙwalla ihu, ya marairaice. Kar ki yi min haka Aminatu. Masoyinka ke baka alkhairi komin yawa ko ƙanƙantarsa. To ai kai baka cikin jerin masoyana Haruna. Ka daɗe da nuna min hakan. Ya ɗaga mata hannu. Haba haba Aminatu, ya za ki ce hakan? Ni ne kuwa masoyinki gaba da baya. Bayan aure da ya shiga tsakani ga 'yarmu Ummi, akwai soyayya da ta wuce haka? Ihu bayan hari kake yi? To saurare ni da kyau ka ji, saboda idan bacci kake yi ka farka ka kuma yi wa kanka karatun ta nutsu. Aurena da ƙaddara ce da ba na fatar ta sake faɗawa bisa kaina. Ƙwalla suka ciko idanunsa tab, ya sa hannu ya share. Da gaske babu burbushin son da kike min ko kaɗan a zuciyarki Aminatu? Ya mayar cikin muryar tausayi. Ka je ka yi tunani wane irin kyautatawa ka yi min da can da zai sanya ƙaunarka ta maƙale min cikin zuciyata. Tsayawar da na yi da kai yanzu ma albarkacin 'yata ka ce. Ya yarfa hannu. Boni ya ci ni wallahi Aminatu. Idan kin ƙi ni ina iya mutuwa saboda azabar sanki da nake yi. Aminatu ta gyaɗa kai. Idan lokacinka ya yi zan yi addu'ar Allah ya yafe maka kurakuranka. Sai an jima. Ta juya ta shige cikin gida abinta. Ta bar shi tsaye, gumi na farfatsowa daga jikinsa ta ko'ina. Baƙin ciki ya cika mishi ciki fal, ya rinƙa fitar da numfashi. Da ƙyar a haka ya sallami su Baba Sani ya koma gida da 'yar ledarsa ido a rufe. Haruna na tafiya, Baba Sani ya shiga cikin gidansa rai a ɓace. Ya kira Aminatu ya tambaye ta me ya kawo Haruna. Bata ɓoye mishi komi ba, tana ƙara bayaninta. Ya girgiza kai ya ce, haukar banza, an gaya mishi kowa jahili ne irinsu.
Ni ma albarkacin Ummi ya sa na saurare shi baba, amma ba za a sake maimaitawa ba. Can inna Saratu ta fito ta ce, abu guda za ta yi, sakarar nan shi ne kuwa ta fitar da miji malam. Batunki gaskiya ne Saratu, ke Aminatu, kin ji ko? Ta dukar da kai, na ji baba, insha Allahu, duk wanda ya fara gabatar da maganar neman aure na a wajen ku tsakanin Haramaini da Sa'ad shi zan amincewa. Ni kuwa in tsaye da ɗaurin auren rana guda da na ƙanwarki Na'ila. Ina fatan za su taho nan da sati ukun da suka rage a yi bikin. Na kwana ina jinjina maganar mahaifina cikin raina tare da addu'ar Ubangiji ya min zaɓin mijin da zai fi zama min alkhairi tsakanin Sa'ad da Haramaini. Da sassafe muka yi sammakon tafiya gidan Yaya Ubaida ni da Na'ila domin ci gaba da tsarin shirin bikin. Duk da kamar yadda muka sani babu batun sabbin bidiyo'in da mutane suka raja'a a kai wajen shagalin aurensu. A saninmu ko da wani daban Na'ila za ta aura, iyayenmu za su tsaya ne su yi gwargwadon suka sani shi ne iya ƙarfi. Balle kuma wannan da mahaifiyarmu ba ta cin bashi domin ba ta raya bid'a. To balle kuma mahaifinmu da in har zai taka muhimmin rawa a sha'aninmu, yanzu ne za mu ƙara tabbatar da canjin da muke ikirarin ya samu game da zamantakewarsa da iyalinsa. A auren Na'ila ce za mu sa ido mu ga irin gwanintan da zai yi. Ya Aminat, tunanin ɗan Nijar ɗin ne ko Dr. Sa'ad? Na tsinkayi muryar Na'ila. A to, wa ya sani mata, mu dai Allah ya ingizo mana wanda ya fi alkhairi a cikinsu, saboda mu haɗa shirye-shiryen gaba ɗaya. Ya Ubaida ta ba da amsa. Wayata ta ɗauki ruri, na sa hannu na ɗauka, na duba ina murmushi na sallama. Ɗaya ɓangaren ya amsa cike da damuwar da ya haifar min da saurin son jin dalili. Me yake faruwa? Na ji muryar Haramaini ya amsa, Aminatu ina cikin damuwa ne. Jiya an kai mahaifina asibitin Galmi bai da lafiya. Subhanallahi na faɗi, ni ma cikin damuwa, to ya jikin nasa? To, muna dai buƙatar addu'arki don yana jin jiki gaskiya, bai san wanda ke kan shi ba. Na ƙara yin salati tare da addu'a. As'alullahi al'azim rabbul arshil azim an yashfihi. Ubangiji ya ba shi lafiya. Haramaini. Allahumma amin, na gode. Allah ya amsa addu'o'inki kuma ki yi min uzuri, ba zan samu tahowa yadda na yi alkawari ba. Haba, ka bar wannan maganar, ciwo ya shafa komi, har dai rashin lafiyar mahaifi. Haramaini ya ja numfashi. Kyan Allah ya haɗa mutum da mace mai fahimta kenan Aminatu. Ki ba su baba haƙuri, saɓa alƙawari na, amma ina nan tafe da zarar na ga ya dawo hayyacinsa. Kar ka samu damuwa, bari in haɗa ka da ‘yan uwana ku gaisa. Na fara miƙa wa Yaya Ubaida waya, ita kuma ta bai wa Na'ila suka yi mishi addu'ar samun lafiyar mahaifinsa. Kana suka miƙo min domin mu yi. Daga nan ba zai yiwu ba Haramaini, saboda iyayena ba za su amince ba. ‘Yan uwanka kuma babu garaje, in Allah ya yi ni matarka ce, za su ganni har su gaji. Ba na haufin, ke matata ce, aure ne kaɗai ya rage a ɗaura mana. Ina ruwan mai ƙwazo? Na faɗi ina dariya. Confidence ɗinka yana yi min yawa. Kina shakku ne? Ya sake tambaya ta. Allah ya amsa mana du'a'in mu Haramaini, ka gaida baba da dukkan ‘yan uwa. Ina ajiye waya, ya Ubaida ta juyo gare ni cike da kakaɓi. Na ji ɗan Nijar har ya yanke hukuncin shi ne mijinki. Ina ruwan ƙarfin wayata ta sake ƙara kafin in yi magana. ‘Yan uwana sun zuro min na mujiya, a tunaninsu Haramaini ne ya sake kirana. Ni ma haka na zata. Hoton Hajiyata ya sa ni sakin murmushi. Hajiyata, na ce cike da girmamawa. Aminatu, ina buƙatar taimakonki gobe, ki zo gida da wuri don Allah. Haba, sai kin haɗa ni da Allah, umarni kawai za ki bani in aiwatar. Ina jin alamun dariyarta. To na ji sarauniyar iya zance, sai na gan. Na ce wa ya Ubaida, nema na Hajiya ke yi gobe, amma wallahi sai da hanta ciki na ta kaɗa, kin san yadda take tsara al'amarinta. Suka bushe da dariya, wa zai shiga tsakaninku?
in ji ya Ubaida. Allah ya jishe mu alkhairi. In shirya in raka ki Aminat? Na'ila, daman niyyata kenan. Muna komawa gida muka shaida wa iyayenmu. Nan take suka amince. Gari na wayewa tun ƙarfe 8 na safe muka gama shiryawa. Bayan mun ƙare kintsawa inna gida muka doshi nu'ar ƙila. Su Amira muka ci karo da su a falo. Yawwa, gara da Allah ya kawo ki Anty Binat, in ji Zainab tana riƙo hannun Na'ila. Lafiya dai ko? Na tambaye su a tsorace. Aiki ne dai Hajiyarki ta jibga mana zuwanki zai sa. Na girgiza kai ina dariya. Allah ya shirye ku. Na'ila mu isa mu ji ta bakinta. Tana zaune da kanta maƙale a yatsarta. Tana zikiri ta amsa sallaman mu tare da faɗin himma ba ta ga rago. Shi yasa na nemo ki. Muka durƙusa a gabanta muka gaishe ta. Wai hadda amarya kika ɗauko Aminatu? To ba na son a sanya ta aikin komi, ki sa su Amira da masu aiki kafin Hafsat ta dawo daga lacca. Na yi murmushi yayin da Na'ila ta rufe idanunta cikin kunya. Me kike so Hajiya? Ta gyara zama. Baƙi ne daga Abuja da Jaredi za su zo, kowannensu na bisa hanya. Don haka na ce ki zo ki shirya musu abin tarbo. Akwai duk abin da za ku buƙata, kuma an fito da nama da kifi tun jiya daga firiza. Kusan komi ma na sa masu aiki sun fara aiwatar da gyaransu kafin ki iso. Na yi murmushi. To Hajiyata, me za a shirya musu? Ta ɗan harare ni. Kin ji ki da wata magana. Na bar muku wuƙa da nama. Na'ila ta miƙe. Bari in je wurin Zainab. Ta fita na bi bayanta da kallo ina ɗan murmushi. Na lura jininsu ya haɗu da Zainab, in ji Hajiya. Gaskiya suna ya su inna da shirin biki. Hajiya ta yi min tambayar nan tana latsa wayarta. Allah ya kama mana don a halin da ake ciki maneman auren Amira ne za su zo daga Abuja. Na zaro idanuna cike da mamaki da murnata. Na ɗaga hannu sama na ce alhamdulillah. Allah ya kawo su lafiya ya sa za su zo cikin sa'a. Allahumma amin. Aminatu, kin canka ko wane ne mai son Amira ko? Na ce to, da na yi tunanin akwai soyayya tsakaninsu da Abdulkadir ƙanin onkul. Ban ƙarasa ba ta amsa, lallai baki faɗi ƙarya ba, haka ne kuma shi za a zo tambaya. Ita kuma Zainab daga Jaredi masu tambayar za su zo saboda auren zumunci za ta yi ita da yaron yayan babansu ne, yana aiki a nan Sokoto. Wani irin daɗi ya kama ni saboda Ubangiji ya kusa cikawa Hajiya Rahina burinta na ganin auren 'ya'yanta. Na furta mata hakan ta ce, alhamdulillah, kam Aminatu, ke ma ina fatan Allah ya gaggawar kawo miki naki. Na amsa amin sannan na miƙe da hanzari na ce, Hajiya, in dubo me waɗancan ke aikatawa? Kin fi ni tunani, na tsare ki da surutu, mu je in gani nima. Ina shiga ciki na bi su da kallo na ƙyalƙyale da dariya. Ho da fama mutanen nan, Amira ta zumburo baki. Anty Minat, ki zo kawai ki ja ragamar girkinki ki ba mu 'yan ƙananan aikin mi miki, irin su yanke-yanke da blending. Ni wannan lalacin na Amira. Na matsa kan teburin aikin na fara faɗa wa kowaccensu abin da za ta yi domin aikin ya yi mana sauri. Hajiya ta ce, ni kuma me zan taya ku? Aikin ɗanɗano za mu baki Hajiya, don haka kina da zaɓi. Ko ki zauna ki rinƙa kallon mu ko ki koma falo mu biyo ki da abin da muka girka. Ta jawo kujerar roba ta zauna ta ce, gara in zauna nan ina kallon ku. Ba ɓata lokaci na fara niƙan ɗanyen naman rago a na'urar da aka tanada domin hakan. Na haɗe da jajjagaggen koren tattasai, na haɗe da ja, attaruhu kaɗan da albasa. Na zuba gishiri, magi, haɗe da kayan ƙamshi, na cakuɗe sosai. Kana na fasa ƙwai cikin haɗin nawa na ƙara jujjuyawa sosai. Suka haɗu na shiga mulmulawa. Man gyaɗan da na umarci Zainab ta aza bisa wuta ya fara zafi. Don haka ita na bar ma aikin soya ƙwallon naman. Can gefen Na'ila da Amira suna farfesun kifi haɗe da farfesun kaji. Masu aikin Hajiya sun ɗora fatan dankalin Turawa. Ni kuma na koma kan pancake da na lura haɗin da na yi da fulawa da ɗanyen ƙwai da 'yar baƙar hoda kaɗan ya tashi. Na ɗora kaskon suya
na rage wuta na fara toyawa a hankali ina cirewa ana tarawa. Hafsat na dawowa ta fara aikin haɗa lemun da za a haɗa da abincin da muka yi. Ƙamshi ya cika sashen Hajiya ta ko'ina, kuma da yake hannu da yawa ana kiran sallah azahar muka gama shirya komi har an kai falon Abba sai fatan isowan baƙi lafiya. Da yake da jirgin mutanen Abuja za su zo, Abba Al-Amin ya nufi iyafot ɗauko su. Na Jareɗi sun iso tuni amma ba su shigo ba, sun tsaya cikin gari har 'yan birnin tarayya su iso. Muna gamawa na faɗa banɗaki na yi wanka na fito ɗaure da alwala. Na gabatar da sallah. Sannan muka zauna cin abincin da Hajiyata ta yaba da daɗin ɗanɗanonsa tun kafin mu gama girka komi, ta ba mu baki 100%. Tun muna ci ana hira sai aka ji shiru har da su Na'ila iyayen surutu, kowa ya yi tsit, ƙarar cokali kawai da faranti kawai kake ji. Na bi su da ido muka kalli juna ni da Hafsat muka kwashe da dariya ta ce, Anty Minat, kin san idan santi ya yi yawa ba a iya magana. Daidai nan Abba ya shigo yana kiran matarsa tare da shaida mata isowar baƙinsu. Ta fito da sauƙi tana faɗin alhamdulillah, duk sun iso lafiya, lafiya ƙalau. El Mu'az na miƙa gaisuwa kafin ki gansu. Ta buɗe baki, to ina Dina? Na fito domin in gaida Ubangidana Aldabce, ya amsa ya ce, ‘yar gidan Hajiyarta, ho da fama. Hajiya ta yi dariya, ta cancanci kyauta Abba, amma sai baƙinka sun kwashi girkinta za ka tabbatar da hakan. Na sunkuyar da kai cikin jin nauyi, duk da ya rage ɗaura fuskan da yake yi min farkon zuwa na gidansa. A hankali ya maishe ni ‘yar uwa shi ma. Abba ya kalle mu ya ce, su Baba Nuhu da Kawu ma sun iso, bari in koma wajensu. A yi musu sannu kafin in fito mu gaisa. Na miƙe tsaye, ki je ki kintsa Hajiyata, zan koma ciki. Misalin ƙarfe 5 na la'asar bayan sun ci, sun sha, sun ƙoshi, sun taɓa hira da barkwanci irin ta tsakanin 'yan uwa da abokai. Idan an haɗu musamman irin wannan da alkhairi suke neman ƙullawa domin ƙara danƙon zumuncinsu baki ɗaya. Baƙin da suka hallara a falon, El Mu'az ya fara magana tare da gabatar da baffansu a matsayinsu na waɗanda suka yo tattakiya tun daga Abuja don tambayar neman auren Amira ga ɗan uwan El Mu'az da suka haɗa kakanni ta wajen uba, wato Abdulkadir, wanda Allah ya haɗa. Abokin Al-Amin ɗin ne da kansa shi ma tare da kawunsa suka taho tambayar auren Zainab ga ɗansa Ahmad. Al'amarin ya yi wa kowa daɗi, an nema, an amince, don haka waɗanda ake bayarwa wajen neman aure su ma ba a cika ba, ba a kuma yi ƙasa ba. Kazalika wajen yanke sadakin an sauƙaƙa sosai, kowacce 50,000 aka ce a biya. Ko su sai ranar ɗaurin auren da aka yi itikafin za a yi nan da wata 3 kacal. Da fatan Allah zai sa kowa ya shaida.